To fa ana wata sai ga wata, yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Atiku barka da dawowa jam'iyyar APC. Idan ba ku manta ba, shi dai Atiku tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne tun a shekarun baya da suka gabata, wanda da dama kuma ya sha fitowa takara a wannan ƙasa tamu Najeriya, amma kuma har yanzu bai taɓa samun nasara ba. To dalilin da ya sa kenan, lokaci kuma bayan lokaci sai Atiku ya canza jam'iyya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya dai Atiku ya yi ƙoƙarin canza sabuwar jam'iyya, inda suka yi haɗaka tare da shi da su Nasiru El-Rufa'I domin dai su samu su karɓi wannan mulkin ƙasa. Amma kuma daga baya ya ga alamu cewar lalle wannan haɗaka da suka yi lalle ba za su samu wata nasara ba a zaɓe mai zuwa. Dalilin da ya sa kenan yanzu ya tsalle ya ƙara dawowa APC. Idan ba ku manta ba, shi dama Atiku lalle tsohon ɗan jam'iyyar APC ne, to amma kuma ya batta, yanzu kuma ya sake dawowa. Abin da zai baka mamaki shine su dai wayannan 'yan siyasan ko da wani lokaci lalle sun cika tsallake-tsallake, inda ba su iya zama wuri ɗaya, kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ke cewa, inda yake cewa lalle tsula ya cika tsilla-tsilla. To lalle shine abin da 'yan siyasar ƙasar nan suke yi. Abin da zai baka mamaki shine wannan mulki da masu kuɗin ƙasar nan ko da wani lokaci suke ƙoƙari sai sun haushi, za ka ji kullum suna ƙoƙarin cewar duk irin waɗannan abubuwan da za su yi, suna yi ne domin su ga talakawa sun samu hutawa. Amma fa wannan maganar ƙarya ce, ba gaskiya ne ba. Domin yau idan da ce lalle wannan mulkin suna yin shi ne domin talakawa su samu hutawa, su samu ƙaruwar arziki, su samu raguwar talauci 100%, to ni na tabbatar ko da ba su hau wannan mulki ba, za su dinga ɗaukar kuɗi taimako suna ba talakawa. Domin yanzu kowa ya san irin halin da ake cikin ƙasar nan tamu yau. Mutanenmu waɗanda suke zaman banza ba su da sana'a, ga su nan ba sa lissafuwa, wanda yanzu dama a ƙa'ida a wajen gwamnatin Najeriya duk wanda albashin shi bai kai 250,000 ba, ko da ma'aikacin gwamnati ne, lallai shi talaka ne, kuma sannan ba zai biya haraji ba. To wanda kuma yanzu a ƙasar nan tamu da dama za ka samu waɗanda a wata albashinsu wasu bai wuce 30,000 ba, ba wai ma maganar 70,000 ake ba, domin mai 70,000 shi wannan a ƙa'ida ce ta gwamnati, wanda cewar mafi ƙarancin albashi kenan 70,000. To akwai kuma wanda za ka samu su dama ko aikin gwamnatin ba su samu ba, inda za ka ga da dama wasu gadi ne suke yi ana biyan su, wasu kuma za ka ga suna aikace-aikace ne a gidan masu kuɗi suna biyan su. To su ne za ka ga ana ba su ƙaramin albashi irin wannan. Shi dai dama yanzu talakan Najeriya idan kuka lura bai da wani guri yanzu a ƙasar nan tamu wanda ya wuce kullum in ya samu kuɗi ya ci abinci. Su ko masu kuɗin ƙasar nan tamu ko da wani lokaci gurin da suke kawai shine ya zamanto kawai suna da mulki kawai a hannunsu, shine babban gurinsu. Kuma sai babban gurinsu na gaba shine a ce sun tara kuɗi sun fi kowa a duniya, ba su da wani guri da ya wuce wannan. To shi yasa ko da wani lokaci kowa yake ƙoƙari da zaran ya ga ya samu kuɗi ya samu dama ta ya zama shugaban ƙasa, wanda komai yana hannunsa sai abin da ya ga dama. Abin da zai baka mamaki shine yanzu wannan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tunda ya karɓi madafun iko a ƙasar nan, komai sai ka ji ya cire mishi tallafi, kuma yana yi ne kawai domin ya ƙara kuɗi. Amma abin da zai baka mamaki shine yanzu tunda ya shekara 2 akan mulkin nan, to da dama kuma abubuwa yana ta rage musu kuɗi, kuma mutane da dama suna ganin kamar cewar wannan abin da yake yi yana yi don Allah ne, domin ya sauƙaƙa ma talakawa, kamar kuma shi ma yadda ya sha fitowa yana faɗa, kuma 'yan jaridu suka sha fitowa suna faɗa a kafafen sada zumunta da gidajen rediyon su da kuma sauran gurin tarurruka. To amma fa duk wannan abin da ku sani fa
cewar ba don Allah ne ba, yana yi ne domin zaɓe idan ya zo na shekara 2007 talakawa lalle su fito su ƙara zaɓensa, kawai yana yin abin don haka ne. Amma da zaran yanzu ya ga ya ci zaɓe karo na biyu, to lalle wannan tsadar da ake fama da ita ta rayuwa lalle za ta ci gaba ne, ba fa tsayawa za ta yi ba. Domin mutanenmu kada ku zamanto ba ku da hankali, domin dai yaudara a ƙasar nan ta 'yan siyasa, duk wanda ke da hankali lalle ya san suna fito da hanya kala daban-daban wanda za su dinga yaudarar mutane. Abin da zai baka haushi shine yanzu ko lokacin zaben nan ne ya gabato, zaka ga irin wannan hare-hare na 'yan bindiga shi ma ya yi sauƙi sosai, wanda za ga an daina yawan kashe talakawa domin a samu talakawa hankalinsu ya kwanta. Amma da zaran aka ce an fara wannan zaɓe har aka samu aka kammala shi, to fa da zaran sun riga sun hau kan mulki sai ka ga wannan hare-hare na 'yan bindiga ya dawo. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan yanzu babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadu Sunna lalle aka tura shi ya je ya sulhu da wa'innan 'yan ta'adda, wanda da dama wasu suka goyi bayan shi akan lalle wannan sulhu da 'yan ta'adda da za a yi lalle abu ne mai kyau. Amma kuma akwai wanda da dama ba su fito suka goyi bayan shi ba, inda wasu ma suka fito suna zagin shi. Sanadiyar haka shi kanshi malamin addinin ran sai ɓaci, inda ya zo ya faɗi wata magana wanda ya ce lalle duk wanda ya kuskura ya ce zai musu taurin kai ɗan kafafen sada zumunta ne, kuma bai fito a kafafen sada zumunta, to lalle fa idan sun ga dama za su iya turawa a kashe shi, su a gurin su ba wani abu ne ba. Inda wannan magana da malamin addinin ya zo ya faɗa ta ƙara ta da hazo a kafafen sada zumunta, inda aka ce to dama abin da ake zarge shi kaga ya tabbata gaskiya. Watakan shi ya tare da su Bello Turji 100%, watakan tun ma kafin a ce za a yi wannan maganar sulhu, domin inda mutane suka ce lalle Bello Turji kowa ya san ganin da yake yi, kawai da ya samu dama ya ganka ya kama kai kashe ka. To amma kuma ya za a yi wannan a matsayin shi na malamin addini ya tashi ya ce ya je gurin Bello Turji, har ma yana magana za a yi sulhu da Bello Turji ba tare kuma da Bello Turji ya kama shi ba, wanda kowa ya san cewar Bello Turji ya tashi tun daga cikin daji kafa da kafa ne ya zo cikin gari domin ya kama mutane ya garkuwa da su dan a bashi kuɗin fansa. Amma kuma sai aka ce yau an waye gari wai malamin addini ne ya tashi tun daga cikin gari ya tafi har wajen Bello Turji domin ya samu a sulhu da shi, inda ake gani kawai wannan ana ta shirin kamfe ne kafin zaɓe na shekarar 2000 ya zo, shine za a samu a lallaɓi wayannan 'yan bindiga domin a samu su rage kai har-hare idan lokacin zaɓen nan yayi. Lalle suka tabbatar da cewa sun riga sun zarce, to daga nan in ya so duk abin da zai faru ya faru. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci talakawan ƙasar nan dama abin da ake ta bukata lalle shine sha wahala 100%, domin ka san idan kana cikin wahala to lalle duk abin da aka ce ka aikata zaka iya aikatawa, to amma kuma idan kana cikin jin daɗi to lalle babu mai juya ka. To shi yasa kake ganin shugabannin nan namu kowa ya san cewar suna da yadda za su iya yi su yi mana maganin wannan 'yan bindiga domin mu samu zaman lafiya a arewacin Najeriya, sannan mu samu zuwa gonakanmu mu je mu noma, sannan idan muna da gurin zuwa ziyara wajen 'yan uwanmu mu je mu yi, sannan mu bi hanyoyi inda za mu tafi mu je mu nemo arziki. To amma idan kuka lura yanzu duk mutanenmu na arewacin Najeriya musamman waɗanda suke ƙauyuku, irin waɗannan abubuwan da dama sun gagare su, wanda yanzu kullum zaka ga 'yan bindigan nan sun kawo hari, sun kama magidanta sun kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, sannan an maida mata su jaurawa, wanda yanzu in ka shiga yankin Zamfara da yankin Katsina da yankin Neja da yankin Birnin Gwari, to lalle ni na tabbatar sai kai kuka, inda zaka ga mata da ƙananan yara ba su da abinci, inda wasu ana ji ana gani a haka yunwa take ta kashe su. Idan da ce yanzu wannan mulkin lalle suna yin shi dan Allah ne, kuma suna yin shi dan shi taimaki talakawa ne, to lalle da su dinga ɗaukar wannan kuɗi suna kashe shi a wajen kamfe, a ƙarshe ka zo ma baka ci wannan zaɓe ba. To kwanda su dinga bi duk inda suka san yankunan nan inda ake yawan faɗace-faɗacen nan, to lalle su dinga ɗibar kuɗaɗe suna taimaka mutanen da ke zaune a wannan yankin, ana ba su abincin da za su ci. Kuma idan gaskiya ne kamar waɗanda 'yan gudun hijira suka koro su daga ƙauyukunsu suka dawo irin nan cikin gari, to lalle abin da ya kamata shine masu kuɗin ƙasar nan su sai filaye a gina musu gidaje wanda kowa za a bashi matsuguni, sannan kuma a bashi jari wanda zai ci gaba da sana'a ya kula da kansa. Sannan kuma waɗanda suke ma ƙauyukun wanda ake ganin 'yan bindiga ba su riga suka kai musu hari ba, to su ma a gina musu gidaje, a ce lalle idan mutum yana da ra'ayi zai iya dawowa ne ya zauna, idan kuma bai zo yanzu ya zauna ba, ko da 'yan bindiga sun kore shi to lalle babu wani taimako za a bashi. Ni na tabbatar
akwai mutanenmu da dama waɗanda suke wannan yankin ƙauyuku wannan su ba taɓa kawo musu hari ba amma su kansu hankalinsu ba kwance yake ba kuma wasu da daman su ma ba sa iya kwana gidansu lalle sai dai su je wani guri su kwana da safe su dawo to lalle idan su da su za su samu wannan dama to ni na tabbatar za su bar gidajensu kuma za su dawo su ci gaba da rayuwarsu domin menene duk abin da ka riga ka rasa lalle idan ka canza guri to Allah ya ga dama zai iya damuwa da wanda ya fi wannan domin kamar da malaman suka faɗa cewa lalle shi gudun hijira wajibi ne in ka ga za a cutar da kai a guri to kar ka tsaya kanka ya kulle lalle kai kokari ka canza guri domin babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi kuma kamar yadda Hausa suke cewa lalle zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki wannan maganan kowa ya san gaskiya ne kuma duk wanda ya ƙi zauna lafiya ku tsaya ku gani tun a duniya baya yin ƙarke mai kyau a ƙarken wulaƙanci yake yi domin dai kowa ya ga abin da ya faru da shekau yadda ya hana mutanen Najeriya zaman lafiya ko da wani lokaci yana zuwa yana kai har-hare ya kama talakawa ya kashe wa'inda ba su ji ba su gani ba to amma ku duba ku ga ƙarkensa lallai shi da kansa ya kashe kansa banda kashe-kashen da ya ma al'umma dama duk wanda ya mutu yana kashe wani ko ya san mako masa wuta ne sai kuma shi da kanshi ya kama kanshi da kanshi ya kashe to kaga ya tabbata dan wuta kenan dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa kai share din bidiyon na kai like muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Sunana Salisu Adamu Abubakar. Ni ne State Coordinator na Plateau State, kuma former chairman na Boxer Branch, Jos. Gaskiya muna fuskantar matsaloli sosai da dama a cikin ƙasar nan. Saboda abin ma yana nema ya fi ƙarfinmu. Saboda yanzu misali, idan muka taso daga arewa za mu zo Lagos. To 300,000 ko 400,000 ba lalle bane ya kawo mu saboda a cikin bai guda ɗaya na soja suna rabuwa kashe 4 kilos guda ɗaya na soja suna rabuwa kashe 4 sannan kowane guda ɗaya zai ce ma 1,000 na kuɗin shi 500 in ya ma mutuncin duniya ta 500 to kaga kilos guda ɗaya an rabu kashe 4 kaga an ka bada 1,000 da 4,000 to uwa uba kuma an ka shiga Kogi State duk inda ka shiga Kogi State to ka riga ka shiga kasan da kaman boda ne kaman ba Najeriya take ba dalili shine idan ka shiga Kogi za ka samu tatefe na soja kaman guda 15 kafin ka fita cikin Kogi a cikin gari akwai wani barak na Navy a cikin gari akwai wasu 'yan mata da suke sawa dukan direbobi suke da sanda idan suka ce ma 1,000 baka ba za su rufe ka da duka za a je motanka ba abinda kuma za ka iya yi to ka ɗauko kayan gwari ne idan ka ga an ba za ba ma lokaci dole ka ba da 1,000 saboda mai kar kayan mutane lalace kaga ɗaya kenan mun je mun sami shugabannin su a gurin a nan cikin fahimtin mu yi musu bayani mun musu magana a gyara wannan abin sun ki to abin ya fi karfi mu dole sai mu yi magana a media kowa ya ci duk shugabanni ko gwamnan Kogi in bai sani ba ko shi chief of army staff shi oga David in bai sani ba kowa ya sani yanzu kaga ya kamata mu faɗa inda muna neman taimako ne muna neman gudunmawa a hannun shugabanninmu a matsayin mu na 'yan ƙasa in ka gama da soja idan kana dawowa kuma za ka samu checking point na custom checking point kawai na custom guda 9 a cikin Kogi a cikin Lokoja checking point na custom tun daga Kaba Junction checking point sai ka samu guda 9 ka gani to a nan gudun su ma ko mai ka ɗauko sai ka ba su kuɗi. Ciyaman mai kallo da saurare zai so kamar irin wannan bayani da kake yi na karɓan kuɗi da jami'an tsaro da suke yi a kan hanya. Ba kwa ganin cewar wannan karɓan kuɗi da suke yi akwai wasu abin da suke gaya muku ne wajen karɓar wannan kuɗi ko ƙa'ida ne suka sa sai kun ba su waɗannan kuɗaɗe kamar da kai magana? Ƙa'ida ne kai suka ɗauko J5 ka zo ka cikin mulkin soja baka bashi 500 ba ko 1,000 ka wuce har baka isa ba a Najeriya yanzu dole ne wannan sai ka biya to yanzu me dole ka biya ko to haka ka zo dole ka biya yanzu me kuke so mahukunta su yi kamar yadda ka ce wannan tura ta kai bango bisa halin da kuke ciki a tsakaninku da wato jami'an tsaro da ke kula da hanya wajen waɗannan karɓar kuɗi.
muna neman taimako, muna neman gudunmawa, muna neman a sa mana hannu. Mu ma 'yan Najeriya ne, muna zaɓe. Ya kamata a duba, domin yanzu idan ka duba a Najeriya a cikin motocin da suke yawo, mu fa abinci muke kaiwa. Mu ne masu raba abinci din Najeriya yanzu. Manyan moto na yi heavy truck, amma mu 'yan J5 mun fi su kuma yawa. Muke ɗaukan attarugu, muke ɗaukan tumatir, muke ɗaukan tattasai, green beans, green pepper, kabeji, shinkafa, doya, duk muna ɗauka muna rabawa jiha kowane jiha a Najeriya. Babu jihar da ba mu kai abinci. Mu kawai ake mu kenan. To amma yanzu mun ɗauko abinci mun zo an ɗauki mota misali 350. Mun zo mun ware 70,000 na hanya na kawai 'yan sanda da soja. To man nawa za mu sha? Mu idan mun dawo nawa zai rage mana har mu ba iyalan mu su ci. Ka duba ba mun kwana muna tafiya da dare ne. Kai dare yayi ka je ka kwanta kai shugaba. Mu kuma lokacin da gari ya waye kwana za mu muna tafiya. Kai kuma da kai aka ce ka an aje ka saboda mu ka taimake mu hanya da dare. Ka gama kwace mana kudi a cikin gari ma cikin ba suke sawa. Yanzu idan cikin ba a cikin gari wanda taimako zai maka kai direba. Babu. Amma ko cikin ba da muke bukata kuma muke bikin daɗi muke haɗa kai da su wanda za ka mutum a daji ina gurin saboda kai ne kai kanka ganshi da kanka ma za ka cire kuɗi ka miji alheri. Amma na cikin garin ma sun fi wulaƙanci yana cikin gari zai je sai ruwa mai sanyi ya sha ya zo tsaya a cikin gari. Ba wani abin da kuma ka iya yi. Idan ka yi gaba ka ce masa can hanya ba kyau zai ce ba shi umarni ya ce ba. Amma a nan cikin garin zai ce ka ba 1,000 ko 500. Kaga wannan babu adalci. Kamar wannan jihohi ne kuke fuskantar waɗannan matsi a tsakanin jami'an tsaro a shinge na su? Gaskiya kaga Kogi State. Kogi State shine the worst. Edo State muna fuskantar matsala sosai da Kogi da Edo State akan ma'aikata. Sosai akan ma'aikata, especially sojoji. Sun gara ma ɗan sanda ma. To kenan za a iya cewa waɗannan al'amura na tsanani a tsakanin wato jami'an tsaro da ke tsayawa a kan shinge yana nufin cewar daga kudancin ƙasar nan kuka fi samun matsala ba daga arewacin ƙasan ba? Ai, mu ba mu samun matsala daga arewacin ƙasan sosai. Ka gane? Saboda bai shi a arewacin ƙasar mu idan ka samu soja in ka ba shi ne da ɗari zai karba zai ci ma Allah amfana. Amma ko dan arewa ne in ka kai shi kudu, ko dan arewa ne a ce yanzu ka kai shi ya bar Abuja, to shi kenan shi yana gani kawai ya je inda ya je neman kuɗi. Saboda mai saboda muna da cikin point a Zamfara, muna da cikin point a Sokoto, muna da cikin point a Kano, muna da su a Kaduna, muna da su a nan Plateau a cikin birnin jihar Plateau. Tun daga Jos har za ka zo Forest har za ka zo Akwanga ba za ka samu damuwa da wani soja ko ɗan sanda ba. Saboda mai saboda muna da good understanding kuma suna haƙuri da mu muna haƙuri da su. Matsalar mu da guda ɗaya ne da sojojin Jos na jihar Plateau. Akwai cikin da suka sa a gangaren a tsakiyar gangaren Kibo. A tsakiyar gangaren Kibo wanda idan ka gangaro to in Allah sa motan ta tsaya to shi kenan in ma ba ta tsaya ba kai ka sani. Direbobinmu da jefa sama da mutum 12 wanda wasu sun mutu wasu sun kare a wannan gangara saboda gangara ne mugun gangara idan ka gangaro kuma ga tafiya ya za mutu tsaya to in kuma ka gangaro akwai trailer gaban ka shi an tsaye da shi dole to ko ka shiga trailer ko ka shiga daji to kaga wannan gurin wannan ba su yi mana adalci ba saboda mu yi magana da shugabannin su tare shi fa dinnan mu ba za mu ba su doka ba saboda su gwamnati ne ba ma da gwamnati amma wannan cikin fadin yana kashe rayukan mutane kuma a cikin gari bai da wai ya za ka sa cikin bai na soja a cikin garin hawan cibo wa za ka kora ko wa za ka kama a cikin gari ya mun menene aikin shi mu a gurin mu ya tare cikin gari ai mun ga mutum a cikin gari to ba taimakon mu yake ba mu wanda yake daji shine ke taimakon mu yana daji saboda mu ne saboda kan mu samu matsala muna daukan dukiyar mutane amana muka ga tayi za mu ji daɗi ko muna da dan wani gyara ko za mu kama ruwa za mu wuce cikin fansa dan sai mu tsaya sai mu yi larurar mu to amma ka je ka tsaya cikin gari ka ga mu menene benefit din mu direbobi masu aikin dare kana cikin gari babu kuɗin shi kawai ke nema mu kuma ba mu karɓan salari shi yana karɓan salari dole a wata sai an biya shi mu kuma ba mu karɓan ko sisi abinda muka samu a tafiya an 5,000 ne to ya kwace duka haka za mu dawo da kar mu samu 3,000 ko 4,000
mun kwana tafiya mun dawo duk mun ba su a hanya kuɗin. A Kaga ƙarshe ba muna adalci ba. a ƙarshe comrade idan aka tafi a haka menene matakin ku na gaba idan gwamnati ta ji wannan koke ko kuma hukunta shi shugaban tsaro ko ko jami'an tsaron mahukuntan su wato shugabannin su? Idan Allah sa su shugaban sojoji kamar Christopher Musa ya ji kukan mu tun da dan uwan mu ne, mai gidan mu ne, yayan mu ne, baban mu ne, kuma shugaban mu ne a Najeriya, duk Najeriya. Idan Allah sa ya ji wannan kukan namu, to mun ma muna ready mu bashi goyon baya 100%. Kuma ma akwai abubuwan da dole mun za mu kiyaye. To amma yanzu ba a wani taimako, ba wani kuka mun yi kuka har mun gaji, mun sha waye. Kuma yadda ka ga mu nan, wallahi mun fi miliyan 3 ko miliyan 4 ma zan ce, in dai direban ce ba ne a Najeriya. Muna da amfani a ƙasar nan sosai. Saboda mai gida ka gane, ko akwatunan zaɓe ake raba fa, mu muke raba mu akwatunan zaɓen. Ƙungiyar mu ake ba na ƙungiyoyin sifiri, za a kawo a kai mu kansil, a kai mu gurin zaɓe, a ba mu akwati ko na ina ne, haka za mu rarraba akwatunan zaɓe. To an za mu ma ƙasar mu haka, ai ya kamata mu ma ƙasar mu ta mana adalci. A gani? To ni abin da na duba kawai kamar ba mu da transport na minista na transport, kamar bai damu da yan jefa bane, shi damuwan shi kawai yan jiragen sama, jiragen ƙasa su ne kawai yake ministry din su.